ana magana dangane da karatu na Allah mai magana ya faɗi da makarantar ba guda ɗaya ba ce har yanzu guda ɗaya take ana magana dangane da karatu na Allah mai magana ya faɗi da makarantar ba guda ɗaya ba ce har yanzu guda ɗaya take kar ai karatu makarantun allo irin na wuraren na shafa wayewa ba sai dai mutum ya turo ɗan shi a tara ma malami wahala to mu ɗauki nauyin malaman nawa kamar yadda aka faɗi na ji an ce za a buɗe wata duk wurin da abin da ake bukata wajen da aka ƙa'ida za a ba da gudunmawa ni zan ba da gudunmawa ne a rabin ruwa da su ilimi shine shigaban komai duk society da basu da ilimi inji masu education they are dead sun mutu kawai ilimi shi ke raya duk wannan bangal da kaga wannan bidiyon da duk komai ilimi ne duk ba abin da zai ce kawo to haka ilimi kuma duk ilimin alqur'ani ya katsamo su to kuma ana magana magantan Allah to haka ashe ba taron da kai wani alkhairi wannan ko nan muka zaka wassalatu wassalamu aka sha fatiha an cimma buri to ba dai ba tsaya nan ba so ka magana da kusan duk ɗaya ne inganta karatun kuma a taimaka wa malaman idan ba a taimaka wa malaman karatun ba zai tafi ba dukkan mu nan muna karantarwa da dama mun je makarantar Abuja mun je wuraren dama mun karantar mun ga yadda ake kimanta malamai ake darajanta su an gane ko su ka dukkan namu nan na gyara muka bar su anan dole mu malaman da muka fita waje mu haɗin gwiwa in ba wasu masu kuɗi ba zo mu malaman da idan ma rama sai mu dawo mu inganta malaman mu inganta kuma ɗaliban shine cigaban mu kuma duk wanda ka ba da iya ka ba da gudunmawa saboda kamar da muka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ma ibnu adama in ka ba amalu illa ya wannan sali ya dole mu sarkin jari au ilmi da fauki to ilmi wannan ko ba karantar ba ka ba da gudun ma mai karantarwa kai ma ka shiga an gane ku ai taimako addini Allah ma shi jahadu amwalikum anfusikum dukiya da kuma rayuwa in ba ka da kuɗi sayyidina Uthman da yawar duke mun Allah sace ma zarra usman ba wada ba abin da asai usman zai yi cutar da shi duk abin da zai daga baya a riga ba shi aljanna ya dibo dukiya ta makama addini saboda kan baka da ko ilimi baka da karbi sa dukiya da Allah ya baka ko dukiya ba su ka da karbi ba ba sai alƙuri sosai ba in Allah ce zamar isra wa ta'ala Allah ce da ya fuku dun sa'ati min sa'ati man qadara alayhi rizqu fa li fik mimma ataahu la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha aw in Allah baka ba gurma yayi saboda wannan wajibi akan kowa ba sai mai kudi wani ba ni da kai da wani zamu iya abin da nake wani ba wani goma sun wani wani goma wani ba da biyar a shirin haka malaman su yanan zango mu taimaka musu muka taimake su mun taimake addini za su samu ƙwarin gwiwa su daina tsaron wani abu su ƙara mai da hankali su goyon ba da ilimi ni wannan shawara kenan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام سنانا هارون عبد الله قاسم ليمي زنجو اوبان زنجو كتب لوكال يم نعم الحمد لله الحمد لله الحمد لله الله على الحقيقه زني امفاني دا مغانن دا مالن عمر قاسم يقرا dan gaskiyar magana tunda aka dawo ba a samu wani taro wanda yake mai muhimmanci kamar wannan ba domin taro da kuma bayanin da za a yi akan ilimi to wannan ba karamin al'amari ba ne
idan muka kalli kamar yadda malamai suke ta kawo ayoyi idan muka kalli abin nan wato ayoyin farko da suka sauka a cikin alqur'ani mai girma me suke bayani akai ilimi ba a ce ai sallah ba ba a ce ai azumi ba a ce ai komai ba sai aka ce ikra yi karatu dan haka ashe kun ga al'amarin ilimi shine al'amari mai muhimmanci kuma babu yadda za a yi al'umma ta ci gaba matukan babu ilimi duk al'umman da ba ta da ilimi ya zamanto al'amarin ilimin ta yayi baya babu shakka wannan al'umman karewa take tana rushewa take so da ka gaskiya al'amarin ilimi abu ne mai muhimmanci abin da zan ce kawai shine wa'annan malamai namu da ƴan uwanmu da yayyinmu da kannunmu da suka zo wannan waje ubangiji Allah mai da kuma gida lafiya kuma Allah ya saka musu da alkhairi dukkan wanda suka assasa wannan al'amari ubangiji Allah ya musu sakaya da alkhairi Allah ya kara mana taimako kuma Allah ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake mu wajen habaka wannan ilimi Allah ya ba mu dacewa assalamu alaikum kai wasiqa goda goda ina ka su ina suka samu ina suka samu wannan tiktok din nan ga tanan ne kuma kun tuna da tarihin dan wajen Abu Lahab ko Abu Jahil da yace ma annabi kai ba annabi bane sai ce Allah ka dora kan dai daga cikannukan ka kan shi to ai fage ne na ilimi idan kana da fizilal qur'an na sayyid al-qutub mujalladi na 7 shafi na 300 da wani abu ka je ga abun mamaki Abu Jahil ko Abu Lahab na ma dai ina nan dai suka gudu Abu Lahab ne ko me kuka yi da Muhammad sai ga abin da nace mishi shi me yace maka ga abin da yace to addu'ar shi zai kama Allah ya sun bar maka suka je wani gari ko sun sauka wajen wani pasto sauma'a me ya faru duk aka babboye shi ba amma kawai sai ga wani zaki ko ji kisan da kyau Allah bai samu tsoron zakin ba shi ko bai gansu ya gudu ba yana shinshi na fuskan kowa billahi allazi an boye je ya kashe shi ina ba nan aka samu police dog ba ba shinshi da mutane to karatu ba kariya bane idan kuma kana da mudabaqatul iktiral al-asariya to yana nan shine police dog kuke ce da shi ko sannan aka samu kamar inda malai faɗa kuma yana alƙurani sai dai rashin fahimta ne Allah ya taimake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan rana ya ba ni kudi wajen wannan ta'ala sama labari wanda yake duk mutumin zango da zango ba sai an ce mu shi zo wannan waje ba yawwara ni Alhaji dan Juma Inuwan dan azumi ne a lewa cikin kasuwar zango Allahu akbar Allahu akbar saboda ni dai yaro ne amma a tasowa na a kudancin Kaduna ba garin da yafi zango karatun alqur'ani Allahu inda shi ko ga su malamin imaran su gaya mun mun yi karatu da su siddi yayin sahabuna kenan tun daga Sokoto suka bar Sokoto suka zo zango nan neman karatu a gidan malam wada da su ba su da iyaka ga sanan wasu zama a jakan malam wasu masu kudi ba kuma angun take zango da ke ba alaran man da ake koyar da yara to ka kwace mutum zango ce wai ya zo ma a tattauna akan maganar ilimi a tsaya za a yi wasa ai mu sai mu ci mun ci amanan magabatan mu ne ba sai an ce mana mu yi ba abu ne wanda ke na jininmu an ana gado mun gaje shi kuma abin da ya sa mutumin zango ya gagara har abada za mu gagara saboda mun kama ilimin nan da mun gaje shi kuma mun rike ilimin nan kuma duk abin gan shi a duniya ilimi ne shi ko menene ilimi ke yin shi to mun gaje alqur'ani a zango gado wannan hakika kuma mun rike shi shi yasa kai mun gagara duk inda dan zango ke zai gagara duk mutum mai kama alqur'ani zaran Allah in Allah ya yarda Allah zai dare shi to mana nan kuma tare da alqur'ani ba kuma ba jaraba kuma duk abin da ya taso a game da maganin ilimi mana nan muna jira abin da Allah ta hore mana za mu bayar insha Allah eh shi duk kowa zo nan wuri lafiya
Allah mai da kowa gidan shi lafiya wannan taro ubangiji Allah ya albarkace ta ba mu bayan bayan mu ma Allah dora su kan wannan zama da aka yi amin nagode karshen wannan zama abu dai da ya rage mana shine kaman yadda ana ba da shawara cewa kafin mu wasu zama an samu matsaya musan waye ne zai ci wannan majalisar malaman mu na zango mai karfi da guda daya ko da na uku ne kafin a dukkanin sa da tsaron da zai yi daga sakataren mu dama da muke da cikin majalisar malamai duk yana taken wannan kan duk abubuwan da muke yi yanzu kawai za mu samar da shi wanda zai jagorance mu ne gaba daya kemu fitar da sunan shi san shi da wani shi ne ta fara kuma za mu fitar da ne muke kai shi wazau da za a sa sunan duk ko dan buru domin asasa wannan majalisar malamai mai karfi kaman yanda muke da kudure domin ci gaban ilimin mu da kuma tarbiyya kuma so yanzu abu da ya rage kenan mun samar da wannan shugaba wanda kuma na san gida za su amince da cewa shi malam Ibrana shi ne gida san amince ba ma za su amince alhamdulillah gida san amince ba ne ba bai gira sun amma da ake sannan sai mataimakin shi malam Barauli mun barauli yayi sune shugabannin mu ai wannan abu ne na al'umman gari babu wani abu da za a baka jagoranci na al'umman zango kace ba za ka yi ba ka gani zango hurin ba ko mu ga ci gaban zango ko ko na mu malam Tani malam Tani Muhammad kai da mutukan zo da ne mu neman maganar ka